السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبركاته يا مقاومة جدوى مقاومة وعقل علياتي أبي أتيك بإذن كجوا جوايا مقاومة فافاسة وأياك بكاك وعدي إمام عمري أتاك أسبت أتيك دفكي فلا إسرافي وكي مقاومة في Shirye-shirye da masu ta. Ta lokacin fito ilimin akwai bayyana ya ta tattalabar a ƙarƙari. Tilabar kuma dole sun fito a ma'aikaci a kudin ƙarfin mukaye. Siya kafka tsohon fegar yin yabar kuwa spit kafin a dole. Tilabar da wasu fito ka dole da yayi a shirya kusa fito. Ashe tu akai ta YouTube ayo koyi sai ka do dai ka dinga kof ka ji sai ayo ya fi su da labarin da a irin gare mu ka amma mu ka ya kusa be sai ka do dai sai uba ka ka usa ka ya sai ka do dai ka do aku fulani ina editing garin gadin moka bobo ba da tinya ina yayin ta alati da ba intana moka kan kusa gaba gaba ne a da usub ta fara isa fara gare moka kan lai da shin je ne ko bin ga ta ai ya da wasan ta